annabi yake cewa la tahasadu wala tanajishu wala tabagadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikwana. Annabi ya ce kar ku dinga hasada wa junanku, yana daga cikin mummunan manyan halaye na mugaye shine hasada. Daga lokacin da ka ji zuciyarka ta fara sosawa akan wata ni'ima da Allah ya ma wani, to ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah. Wannan abun da ka fara ji a ranka ƙarshe zai iya haramta. Duk wanda ya sarƙafu da wannan cuta ta hasada, to wanda yake ma hasadan zai iya a yau ya ji za a kashe shi kuma ya yi murna da shirya za a kashe shi. Idan abun ya kai matuƙa zai iya ya sa hannu a kashe shi.